Nana Teresa Amos. Ya aure da yara hudu da jika guda daya. Sanana Masarani. Karfe 6 na safe zan tashi da safe in shirin wuce wurin Masara. Sai mu je mu siya masara. Mu mata mun fi 500 a wurin. Ga maza ga mata. Ko kuwa ne muke yi ma wani lokaci. Mun siya sai mu sake mu zo mu yi gyara, mu aza mu shiga moto. Ta ba domin shine karfi daki na inda bai fita ba ba abinci dun da wannan din ne zai sama abinci sanadiya abinci da din samu da yara na mu ci sanan wannan din nayi saboda yara na ne domin su zama manyan gobe. Ala da yin na yi ba na ma son su yi shi haka.